Ɗan takarar Majalisar Tarayya Tajuddin Abbas ya ziyarci zaɓaɓɓen mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Daga cikin tawagar Abbas suka kai wa Shettima ziyara har da ɗan takarar mataimakin kakaki Benjamin Kalu. Gamayyar 'yan majalisu na jam'iyyun adawa da suka haɗa kai wuri guda sun halarci taron a gidan Shettima da ke Osokoro. Dan takarar kujerar kakakin majalisar wakilan tarayya da ake ganin shine kan gaba, Tajuddin Abbas da wasu zababbun 'yan majalisu sun ziyarci sanata Kashim Shettima. Manyan jigajigan 'yan majalisun sun ziyarci zababben mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima yayin da ake ci gaba da kace-nace a APC kan shugabancin majalisa ta 10. Honorable Benjamin Kanu ɗan takarar mataimakin majalisar wakilai wanda ya samu goyon bayan jam'iyyar APC ta ƙasa yana cikin tawagar da ta ziyarci Shettima. Jaridar The Nation ta rahoto cewa jim kaɗan bayan isar 'yan majalisar wakilan suka shiga ganawa da sanata Shettima, tsohon gwamnan jihar Borno kuma zaɓaɓɓen mataimakin Tinubu. Bayanai sun nuna cewa da yawan mambobin majalisa na jam'iyyar PDP na cikin mahalarta taron, wanda ke gudana yanzu haka a ofishin Kashim Shettima da ke Osokoro a Abuja. Shugaban gamayyar mambobin majalisar tarayya ta 10 na tsagin adawa Usman Bello Kumo ne ya jagoranci tawagarsa zuwa wurin taron yau Juma'a 12 ga watan Mayu 2023 kamar yadda Tribune ta rahoto. Baki ɗaya 'yan majalisun jam'iyyun adawa masu alaƙa da ƙungiyar da suka haɗa sun fara haɗuwa a Straton Hotel da ke Abuja suka yi kuskus kafin daga bisani suka zarce wurin Shettima. Shafin Rana Baki Ƙarya ya tattaro cewa wannan zama na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan 'yan takarar kakaki sun gana da shugaban APC na ƙasa sun gaya masa ƙorafinsu kan majalisa ta 10. A wani labarin kuma, Hajiya Aisha Buhari ta tabbatar da cewa ita da Buhari sun koma zama a gidan shugaba mai barin gado cikin Aso Villa. Shugaba Buhari da uwar gidansa Hajiya Aisha sun fara haramar barin Aso Rock yayin da ranar rantsarwa ke ƙara matsowa a watan Mayu. Aisha ta ce ita da mijinta sun koma Glass House, gidan shugaban ƙasa mai barin gado. Ta ba da shawarin a ci gaba da wannan al'ada a duk lokacin miƙa mulki. Ku danna subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shirye, labarai managarta daga tashar mu mai suna Rana Bata Ƙarya.